wato musulmi wayayyu ne tun asali. Abu Zar ya biyo Sayyidina Ali da ɗan rata a tsakani, yana tafiya yana kula da shi, yana tafiya in ya ga za a gane su sai ya nan shi sai ya nan, ko ya zurkusa shi sai ya wuce, ya basar ya wuce. Haka suka yi ta yi har suka je gidan Arqam bin Abi Arqam. Ali ya kwankwasa radiyallahu anhu, aka bude suka shiga. Abu Zar ya arba da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai fara zubar da hawaye. Yace kai nake so in gani, na sha wahala kwana na 3 a garin nan. Yace musulunci na zo in karba, yi min bayani me musulunci. Annabi ya ga masa Allah za a bauta shi kadai, kuma a imani za a koma gare shi. Yace to ya yadda. Ya da me yake shiga musulunci? Kalmar shahada. Ya kalmar shahada. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka koma garin ku, yanzu abin bai da karfi bai da kwari, ka ga mu yan kadan a boye ma miki, ka bari sai ka ji mun yi karfi sai ka dawo. Yace to ya gode, amma a bashi dama ya bayyana kalmar musulunci. Akwai wahala. Ce ai shi ya jawo kansa, ko ma me ya faru. Ya fita sai je gindin Ka'aba, can ana shan giya, can ana dawafi tsirara, can ana bauta Lata Uzzama, duk gumaka sama da 300, kowa yana ta harkokinsa. Sai ya kalmar shahada, ya kabbara, akai kansa kuwa, mai duka nayi, mai mangari nayi, mai bigiwa nayi, wani ma bai samu inda zai daka ba. Abbas ya zo ya leƙa fuskar sai ya ce kai Qurayshawa ku tsaya, wannan dan kabilan Gifar ne. Kabilan Gifar kuma wallahi 'yan daba ne, gaya muku gaskiya, jaruman gaske ne. Idan kuka kuskura kuka kashe musu dan uwa, kasuwancin ku ta ƙauyen su yake wucewa, za su rama ko ba za ku ji daɗi ba. Sai suka kyale shi, ya ɗauko shi jina-jina ya kai shi gida, ya masa magani, yana warkewa ya koma. Aka sa ake tilasta har sau 3, sannan da ya gama jinya ya ce to yanzu zan tafi garinmu da musulunci. Sai ya wuce garinsu, ya je dinga wa'azi. To ya ci duka, ya sha wahala, ya goge a ɗan ƙanƙanin lokaci. Allah ya taimake shi, mutanen garin nan duk kusan suka musulunta, duk gaba ɗaya suka musulunta, suka dawo na Allah. Ya kwaso su battaliya guda, aka ga ƙura tana tashi an doso Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waye wannan? Aka ce Abu Zarr Gifari ne da kabilarsa gaba ɗaya. Sai ce Gifar gafarallahu laha. Sai ce wannan kabila gabaki ɗaya Allah ya mata gafara. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan annabawa da manzanni babu wani mutum a faɗin duniya da ya kai gaskiya Abu Zarr, babu shi. Ƙasa ba ta ɗauki wani mutum ba, sama ba ta yi wani mutum rumfa ba, mai gaskiya harshe in ya gaya maka gaskiya ko mutuwa zai iya abin da zai faɗa kenan, ya gaskiyarsa kenan. Ya ce to babu ba kwane-kwane, ba wani raɓe-raɓe, ba wani siyasa, ba dungu, kawai real zai gaya ma gaskiya, kawai gata turuɗinta, tsurarta. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Zar, ina shawarta ka kaka karɓi shugabanci kowane iri, batawa za a yi ta yi da shi. To shi shugabanci sai da haka da haka da haka. Sannan kada ka kuskura a baka ajiyar dukiyar marayu tare da gaskiyar nan tasa. Kuma Abu Zar yana da wata mazahaba har yanzu duk duniya ba wanda yake bin wannan mazahabar, shine baya kwana da kuɗi.